asara ba da hujja ba zan gadara ba in yayi bai basira ba so ya buge ni lallai na gane hakkun ne wayo ya ni zai kaunar ki na sakani ne yau na taho da labari ikon ki zan yi labari an so ki ji daidai don ki ya baka mani in ba ke ba za na jure ba da ke dai ya zan yi soyayya yankin ne ya huna ni saura ku bar ni kai ba za na daina waƙar ba wayo ni ne ko shi kenan kauna yana da nuna ni wasu sun faɗa a tsafa ne na san sa shi masifa ne karfin sa bai da lissafi shi so ku bar shi daidai kuma yayi sirri ne dan bai sa'a ga kanwarka kuma bai sa'a ga kuɗinka dan so kana masifa ne dan so shi ne dakiki ne to mai kira shi daidai kai ba za ya tanka ba to wayo Allah na Allah amsa du'a'i na mini a gaban raina Aisha ce muradina sunanta ne a cancan cikin zuciya yake zane ranar da bayi gogewa ko an da ke ni balawa zaki hada da takawa wayo diya ya zanyi raina yana da zafi ba za da jure ba Aisha ni ina son ki har rai ba za na daina ba har bayan rai kina raina Aisha hobbena kake rabin raina sannan murade Aisha hobbena ya abatete sannan ki hobbena Assalamu alaikum masoyanmu, sunana Abdul wanda kuka sani da Abdul ne fa. Za mu ci gaba da sakar muku da comedy yayi waɗanda kuke so, amma ku yi subscribing din mu a YouTube channel kamar haka Walid mai waka. Insha Allah za ku sabbin abubuwan da muke sakewa da kuma waƙoƙi da bidiyoyi da kuma season Allah da wanda za mu fara nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. Masoyanmu a dan saurare mu, mun gode. Allah ya saka.